Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Yan uwa masu kallon da sauraron mu ga mu a wannan gida kuma na uwar marayu wadda kuma kama ziyara a farma wannan wata mai albarka a ƙarshen jagorancin gatan marayu TV domin mu tattauna da ita mu ji yaya lamuran rayuwa suke tafiya yan uwa domin mu kai ka mai kallon da saurare na ka zamanto shaida kuma ka zamanto mai tausayi dan neman ba da gudunmawarka idan Allah mai ya baka ni'ima. Hajiya ina kwana ina wuni lafiya ya yara to masha Allah. Me sunan ki? Hadiza. Malama Hadiza yanki nawa? Yana tara wallahi. Yanki tara. Guda ɗaya ta yi aure da su. Ya tara guda ɗaya ta yi aure. Ikon Allah. Sun kai shekara nawa yanzu rabon su da babun su? Shekara cikin yanzu ta huɗu. Shekara hudu. Allah akbar. Daga ciwon ciki na kwana yanzu Allah ne. Dan uwa mai kalmar sauraron mu. Ya tara an ba musu cikin shekara hudu. Cin suwaye, cin rana, cin mareci. Saboda ka jiya menene zai biyo baya? Hajiya menene kike saidawa wanda kike dauke da wannan yara? Wanda dai a sana'a ta shekara da shekaru na kusa shekara 30 dinkin fila cikin muka ci cikin muka sha. Allah sai. Dare ya asirin ubangiji sai yanzu an kawo kamar na dan shiga da kayan gwanjo haka. Dan kayayyaki haka ana danka na maza ana ba mu mun sai da dan dai mana riba su ne sana'a. Sarki. Idan ilan suna da yan uwa na wajen babansu misali ko akwai wani tallafi da suke kawo miki? Wallahi tun da uban su ya rasu babu wanda ko dinki wanga dinki shekara ɗaya da ya rasu wane na biyu ne yan masu dinkin yadi wani yadi da aka ce na kwanta to su duwa amma tun da wannan lokaci ba wanda aka kore abinci na yini guda su doko su ba su babu shi dan uwa me zaka ci? Akwai su an rasu an bata da yara guda tara kusan shekara hudu dan abin take ci da shi ne dinki mai dinki a nan ƙauye me kake tunanin cewa za a yi da ta ce ɗaukar nauyin ya tara ko da kai ne ke dinki ya ke ji za ka haɗa abincin soya da ranar ya tara ga cikin yan uwa dangin mahaifinsa ba mai taimaka musu dan uwa wannan ba zai baka abin kunya ba abin tsoro ba haɗuwarmu da Allah maɗaukin sarki gobe alƙiyama irin wannan bayan Allah na taka gari sannan ko ba mai taimaka musu juya da ƙanana. Hajiya ya zo na cikin watan azumi albarka ina maganar suhur da buɗe baki lahiya ne mai ta hada abubuwa ko koya na san waɗanda ba su azumi. To ya magana ɗinkin sallah? Ɗinkin sallah da yanzu Allah ya taimaka suna samun nan ne dai nan kawai na ta kama su zane zuwa ɗin kamuwa a jiya kuma na miya wannan ta yi kira ne yawa da ɗan yadi guda ya ce ya ɗan kama wannan ɗan namiji. To ya maganar makaranta karatunsu na boko da na islamiyya? Gaskiya wasu ma da dama sun bari. Sun bar makarantar islamiyya? Al'amari in ya zama irin wannan na kuɗi mace gaskiya ko ya ta hali kalli nan ne ɗawainiyarsu kalli nan ne da wuya ta ɗauki wannan ɗawainiya wallahi wasu kaga yaro ga yanan babansa na kar da sa shi makarantar saboda fatan da aka na karatu amma tun shekarar da ya rasu ma gaba ɗaya ma makarantar ya mata in ni ce su gyara su je makaranta su ce ba su da kayan makaranta ba su in sun je kowa da kayan makaranta su ba su da shi ba su zuwa. A wannan hali da wannan lokaci da muke ciki in kai karatun ilimin addini ya ka kwashi kayi boko balantana babu shi ɗaya marayu ba makarantar islamiyya ba boko saboda kayan makaranta ba zuwa makaranta kudin laraba babu abin da za a bada balantana kudin wata ko na shekara dan uwa mai girma tana ta kai komo akan ta ga cewa ta ci da su ta ci har da su kai menene zaka cewa me ya gudun mawaka akan wa'anga bayan Allah ko a haka kai son kai ma su zauna kafin kai ma ka bar naka wata rana ba haka yake ba kowane mutum sai ya bin maraya ta haka ka bari ka taimaka ma naka ko na wani kafin a taimaka ma naka saboda ita duniya yau gare ka gobe waninka gobe gare ka ita wannan rayuwa Allah ya gafarta kullu nafsin
za a katul maut. Da haka kenan menene kamata ga waɗanda bari in ji Malam Aliyu an so mu yaron da Hanza an so mun shi ba kuka hazi an sai ya shiru Hamza ya magana karatu ba ka jin kamar irin damuwa da sauran ƴan uwanka zuwa makaranta dan hito nan gaba ina da damuwa me yake damuwa da shi rashin karatu yanda yana rashin karatu kana jin damuwa kamar wasu sun kai makaranta kai baka je makaranta ba ka kai aji nawa firamare ko da baban ka ya rasu aji 5 kake na 6 za ku kada ku je makaranta ta gaba sai baban ka ya rasu kuma daga nan baka sami taimaka ma ba to ya makarantar allo ko baka zuwa kana zuwa makarantar allo Allah sarki to Allah ya taimaka kaji Allah muku jagoranci kaji Allah ya arzuta ku dan uwa mai saurare wannan shine sakamakon abinda wannan ziyarar ta mu ta bayar menene tausayinka da gudunmuwarka zuwa ga wannan bayan Allah sai mu ji gare ka ka bi mu a cikin wannan tashar tamu ta Gatan Marayu TV Allah ya masu saurare albarka masha Allah assalamu alaikum